Shin kana ɗaya daga cikin mutanen da burin su toshe kunnuwansu su samu sauti ingantacce ko kuma sautin da zai taimaka musu wajen ganin cewa ya ƙara musu ƙami wajen yin ayyuka? Ku biyo mu domin jin me Amplify Pro yake dauke da shi da kuma ta yaya za ka iya amfana da wannan. Jama'a masu kalamu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin tashar Jakadan Fasaha tare da ni Abdulbasit Musa. Za mu yi ku bayani akan wannan headphone wanda ake cewa Amplify Pro. Me yake dauke da shi? In kana biye da kamfanin nan, kamfanin Amplify kamfani ne da suke yin headphones masu kyawu kwarai da gaske wajen cewa sauti ya fita yadda ya kamata. Irin kwarai suna da tsada, ba wai arha ne da su ba, amma wannan na tabbata kowa zai iya siya saboda kudinsa naira 9,500 ne inda na siye shi a Game Store da ke Kano. Shin menene wannan abu ya zo da shi a cikin kwali? Ya zo da, in ka buɗe cikin kwalinsa zaka samu shi earpiece ɗungurgun a ciki, sai kuma zaren wayar da zaka yi caji, sai zaren wayar da ake cewa aux cable ko auxiliary cable wanda zaka jona a yayin da caji ya ƙare domin ganin ka ci gaba da samun sauti mai daɗi. Ka caja shi ya cika zai kai akalla awa 2.5 zuwa awa 3. In ka cika shi kwarai da gaske sun ce yana awa 8, amma experience ina ko kuma kamar yadda ne amfani da shi akalla zai kai awa 6 zuwa 7 kana amfani da shi kafin ya ma low battery wani. Yana dauke da Bluetooth 3.0 wanda a zamanin yanzu muna amfani da Bluetooth 5.0, amma dai kasancewa ya dan kwana biyu a kasuwa, wannan zai sa kai mau wannan uzurin, kuma cewa yana da sauti mai daɗi. Da hakan ne ya ja kamar yadda suka ce yana tsawon mita 10 wanda kwarai da gaske inda ka kai akalla mita 8 zai fara dan yin scratching saboda Bluetooth ne, zai fara scratching cewa alamar yayi nisa da waya. So mita 10 bana jin yana kai mita 10, amma dai kusan mita 8 yana haura haka zaka dinga ji, amma alamar toshin a sound din yana dan rawa. Akwai wajen aux wanda in ka sa aux a yayin da kamar baka da caji kenan, ka sa wannan cable din aux din zaka jona a wayarka, amma zaka yi amfani da guda ɗaya ne domin wannan ba zai yi ba, shi sai gaba ɗaya yana Bluetooth din. Sai mai maganar build quality ɗinsa, domin cewa ya zo a kala, yawanci kala biyu ne, akwai baki da ash kala wanda suke cewa grey kala, akwai kuma blue. So anan da mu muna da ash kala, baki da ash kala, kasancewar Allah ya mun san kalar bakake abubuwa da. So shin menene amfanin shi? Kasancewar mutane sometimes suna zama suna aiki, burinsa kowa ya dan saka ya zamto baka takura wani ba, kai ma ba a takura ma ba. Sai kuma yadda yake zama a kunne, gaskiya a yayin da kake baka son abu ya takura ma ko kana da ciwon kunne, ba na shawarar ka siya, domin cewa ya matsa kunne da in ya dade a kunnenka zaka ji kunnenka yana zafi. Duk da dai cewa katifan yana da taushi, amma duk da haka cewar ba shi da fadin da kunnenka zai iya shigewa cikin shi, zai yana zamto yana matse kunne ya danne shi haka. So wannan yana gaskiya ba da kunne matsala, amma sautin shi kwarai yana da kyau, domin kuwa bambancin zai, in kidan wancan ko na irin kida kake ji ko kuma karatu, kwarai zai ma amfani sosai. Shin wannan ya cancanci kudinka? In kuma bai cancanta ba, wani irin headphone kake tunanin za ka iya siya a kudin da ya kai har naira 9,000 da kusan 700 ko 8? Ka gaya mana a comment section. Wannan bidiyon namu ya amfanar da kai ko kuma ya karar da kai wani abu da baka sani ba, za ka iya danna subscribe button, ka danna kararrawa, ka kuma taimaka wajen ganin cewa 'yan uwa su ma sun san me duniyar fasaha take tare da shi. Mu huta lafiya, sai an jima.